duk wanda baya bin iyayensa ya kulla da talauci wallahi. Wai kana saba ma iyayenka, kana wulakanta su, baka dauki suna da wani daraja ba dan kaga ba su da abun duniya, to wallahi kai ma ba za ka yi abun duniya ba sosai. Iyayenka ko yaye suke to iyayenka ne, ko shan giya suke yi, ko zina suke yi, ko shirka suke yi, suna da haƙƙin iyaye a kanka, sai dai saban Allah ne ba za ka bi su akan saban Allah ba. Amma za ka ga wani shi laifin da aka masa kawai shine an haife shi a gidan talakawa ne, shi kawai shi laifin da aka masa kenan, don haka iyayensa ba su da kima a gurin shi, ba su da mutunci a gurin shi. Wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulullahi, mahaifina ya matsa min, yana son dai cinye dukiyana. Annabi ya ce, da kai da dukiyanka duk na mahaifinka ne, anta wa maluka li abika, da kai da dukiyanka duk na mahaifinka ne. Ga sahabin manzon Allah Alqama wanda ya fifita matansa akan mahaifiyarsa, dalilin haka yayi kusan ya mutu babu imani, sai da mahaifiyarsa ta yafe masa. Asalin suna nan da yawa. Cutar da mutane yana jawo talauci, zina yana jawo talauci, algus da cin riba yana jawo talauci. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Da yawa za ka ga mutane a cikin fitina, wallahi su suka jawo kansu fitina. Da yawa za ka ga mutane cikin fitina, ka tausaya musu, wallahi abinda hannayensu ya aikata ne ya kai su zuwa ga wannan bala'i. Sai ka tausaya musu kawai. Allah ya kare mu.